Yau mun zo karkarar Taso Hausa, jihar Kanci, Zandar. A wannan bidiyo za mu ganin mahimmancin awon ciki da na goyo da taimakon da mace mai juna biyu ko mai ban nono take. Kamar bayanin da na maka jiya, zan koma likita wajen awon ciki. To Arwa, wannan ya kyau. Wannan tai ba ta kyau take kadai. Ni ma zan tashi rake ki, in je abin ciki lahi ki da abin da yake cikin ki. Ba da lokaci ta yi ki ɗauko karnan ki rake ki. Hajar na rukuma da tauyan awan ciki. Awan ciki. Tauyan. Inda ta tabe kai. Yawa, to kaga wannan da kai yana da kyau. Ana son maza su rika rukumatan su zuwa awo. Wannan abu ne da kai mai muhimmanci, yana da kyau a ci gaba da yin haka. Me mijin mace mai juna biyu ya kamata ya yi don tabbatar da lahiyar cikin matar shi? Shirya haihuwar matar shi kuma taimaka mata da zuwa wajen awo da wajen haihuwa. Sannun ku, muna lahiya. Aro ko lahiya ta hoto daga gidan likita? A'a, ni ma ban sani. Ita da aiki kwanan nan? Ni ma ban sani ba, sai dai mu je gidan mu tambaya. Moment ta majalisa. To ada lahiya. To amin sun ma. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To hanu. Yawa. Ah. Inta la. Lahiya la. Kamar lahiya la. Aga ji. Arwa tana na. Eh tana nan. Tana na. Eh tana na. Salamu alaikum. Arwa lahiya, muka ganki yanzu kin zo daga likita? Lahiya ta lau, ni da ɗana. Mijina ne raka ni likita, awon goyo. Arwa bayan kin aihu lahiya kuma awon me ke? Rabu ai, ba da ka aihu ba kake barin zuwa awo. Sulane ne da kyau, gaya muku. Muhimmanta awo. To Arwa, muna jin ki. Menene dalilin zuwa wanga awo? Mace ya kamata in ta samu juna biyu ta yi kafara'a tana jin daɗi. Ya kamata mace da ta samu ciki wata uku ta yi ka zuwa likita awo. A wani lokaci mace mai juna biyu ya kamata ta fara zuwa awon ciki?
Ya kamata mace mai ciki ta fara zuwa farkon awo tun cikin ta na da wata uku. Ana so mace mai juna kadan ta yi zuwa hudu awo likita ka ta aihu. Kuma ta aihu a gidan likita. Ana so yaro a kula aika zuwa likita awo goyo. Saboda aika diba lahiyar jikin shi. An aihu aika zuwa likita. Awon goyo sati hulhudu akai akai kuma ana so ai kai yaro iya samun allurori na rigakafi tututtuka bayan sati hudu da aihuwa mi iyalin mai sabon go ya kamata su tabbatar mace mai goyo da goyon suna zuwa awo akai akai goyon iya samun awo da alluran rigakafi akai akai muna buƙatar taimakon masu gidajenmu da surukanmu saboda kula da zuwa likita saboda zuwa awon ciki da goyo a ruwa wata likita ya kamata mu je a ruwa mai kusa ashe abin ya zo ma da kusa Likita a gida. Yanzu akwai ƙarin bayanin da zan muku. Ana so mace mai juna biyu ta je likita a bata ƙwayoyin ƙarin jini ta dinga sha. Saboda dan ka a yaro mai ƙarancin yawan ni. Allah mun gode. Magana ki ga mu zan gari. To ku gaya da gida sannu sannu. Gaya da gida. A gaya da gida. To a gaya da gida. Mandai ma. To, ka. To, mala haye ka she yayi. Muna la. Lahiya lawa. Mandai ma. Yanzu na gama taka gidana. To. Eh dama ina so an ganka. Wani Hamzali ba gurba. Amma mu koma daga Inuwa. To mu je. Eh saboda ana rana. To mu je. Eh. Oke arga ya kan. Gode Allah shekara. Eh mana. Ha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ka ki yaro koki. Na dama. Amana. Waya dama na. Ka dama na alhamdulillah. Ya gona kai. Gona kai. Kai da alhirin ga mutumin nan. Wa alaikum salam kai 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 kana nan mu ko wala bi Umarullah no ba ba wala no ba mala yo ka ce zaka bar labari kuma shine nazo yau labarin zan baka eh zan baka labari akan irin tanadin da mai gida ya kamata yi to kafin matar shi ta aihu to kuma da kulawa in bayan matar ta aihu zuwa gidan likita awo to mala yo yawa tun daga abokan mu sun zo su ma kenan yan wadan ku girka gabaki daya Mala hayo wani irin tanadi ne mai gida zai yi? Yawwa tanadin da mai gida zai yi kenan ana son buƙatar kuɗi wajen mace kafin ta aihu. Saboda tanadin da ake so na kuɗi saboda matsalolin da ake samu wajen aihuwa ko bayan an aihu saboda sayan magunguna ba. Gaskiya wannan magana taka gaskiya ce. Gaskiya ce na mun ji kuma mun ɗauka za mu aikata. Saboda ko an samu matsala. Wajen aihuwa ko aka ce za a huce a ta yi gaba kenan ka gane da 'yan kudinka da ɗan kaɗan tanada za a je za ka ta yi gaba matakka za ka sa mata magungunan da zuwa. Yawa mallam Raji. Salamu alaikum Anthony ma. Alaikum salam. Allah kai na ji labari an ce matakka baka bar matakka zuwa awo na ciki. Yo a likita ce duk maza ne a likita shi yasa bani barin ta tafi. Shi yasa baka barin ta tafi to albashiranka. Koro. Abin da ya sa ita likita bata da zaɓe mace ko namiji da namiji. Da mace to duk ɗaya ne to babu bambanci to mallam saboda me wannan namijin da wannan macen da kuke gani kowa ce ta rai ne su kai abinda kake sawa kanka daga yau da Allah ka hudda to mallam su game da su bisa aiki ne to wannan marar lahiyar da yake gurin su to kana ji ko aha inda ka tona ransa ne aha in ba mutum ba in ba mace aihuwa ba ta yasa ga wannan dan jaririn ya huto lamun lahiya yayi kuka sun san wallahi inda zaka tona zicce su kai ko an ce ma kar su zo wallahi sai ka kama kanka to ma da ni ma daga yau na ji dadin bayani wannan daga yau wannan abin da Allah mu huda shi da kanmu jama'a to ma in Allah da banda kai ma in akwai mai irin wannan halin a wasa in Allah da mu wa mutane likita fata da zadin mu wannan insha Allah to ma Allah ma'aikaci da ma'aikaci ne to ma Allah ka gamsu na ga ya kamata da mu da uwayen mata mu taimaka matan mu da zuwa gaggauta zuwa likita wajen aihuwa da sun tunzi na kuda
kina kamata mu kula mu taimaka zai da gaugawa. Mimiji da sarakon mace mai juna biyu ya kamata su yi don ta samu sauki wajen aihuwa? Ya kamata miji da sarakon mace mai juna biyu su ba ta ƙarfin gwiwa kuma da rakka ta a gidan likita wajen aihuwa. Kuma kafin su zuba da wanka, mulke su zuwa likita amsan maganin rutsa. To shi malam yau ina so in san wani abu, shi wannan maganin rutsa an ce? Maganin rutsa wannan wanda akwai na wata biyar, akwai na shekara biyu, akwai na shekara uku. Magungunan kala-kala. Magungunan kala-kala. Akwai ƙwayoyika. Akwai ƙwayoyika na sha. Na ƙaramin goyo. Yawwa. Akwai na babban goyo. He. Akwai allura. Wannan na ji daɗin saduwa da kai. Mutukar wannan na ɗauka wannan gargaɗin naka. Yawwa, haka nake so zan manta yi. Allah saka da alheri. Yawwa. Ka taimaka mu. Shi yasa ake so mutane a zama ga mu ana fahimta ana tattauna tsakanin iyali. Ashe wannan ba banza ba nake ga matan makwabcina sai ta yi shekara uku huɗu. Ba goyo. To ba kaga gaskiya mun ji daɗin wannan bayanin da kuka yi hayo. Yawwa. To wannan. Aha to. To wannan. To man da ni mu. Ni ma hana ina ina huce gira ko. To wannan. Ina kira ga ƴan uwan maza mu yi tanadin kuɗi don mu taimaka matan mu masu juna biyu da masu goyo zuwa gidan likita. Ina kira kuma haɗiyo ga danginmu maza da su bar matansu da zuwa wurin likita wurin awo. Kenan kakkace matarka ba ta taɓa likita babu mace a cikin likita, a'a ko namiji ne da namiji da mace a likita wurin awo don ɗaya ne, babu bambanci tsakanin namiji da mace. Ken da haka nake kira dukkan ƴan uwan maza don Allah na don wanda Allah sa mata ta samu juna biyu to ya barta don Allah ta yi likita a wurin awo don ya kare lafiyarta ma. Kenan kai ta ce kai ce namiji ne ko kuma mace a likita don ɗaya ne. Yau kuma hayo ina kira ga uwayen mu mata kenan surukunnan matan mu da su zama taimaka da matan mu zuwa wurin likita wajen aihuwa. Su ma na ina kira a wurin su kenan duk lokacin da wani abu ya same su ko muna na gida ko mai su ya kamata su tallama kama. Uwayen mu su taimaka matan mu uwayen mu mata surukunnan matan mu.